Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 9, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Domin ɗaukar nauyin littafi ko kuma tallata hajarku a wannan channel tamu ta YouTube, sai ku tuntuɓe mu ta kan lambar wayarmu. Mun gode. Mami ta buɗe ƙofar falon ta jin ana nokin. Suka yi ido hudu da Shirin. Sauke idon sa yayi da sauri, murya can ƙasa ya ce, "Na kwana." A takaice ta ce, "Lafiya ya aka yi?" Ya ce, "Karatu zamu yi." Mami ta ce, "Dawa." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ban san sunanta ba." Mami ta ce, "To sai ka yi ƙoƙarin sanin sunan nata saboda gidanku ɗaya kuke yanzu." Daga haka ta juya ta koma cike bita da wani irin kallo. Mami ta karasa sama Hidaya kayanta don har ta yi wanka. Ta daula ta sa mata a kanta sannan ta ce, "Ya kamata ki marawa karatun ki muhimmanci kin ji, kuma ki yi kokari sosai. Idan kin da za ki koya mini." Mata ce, "To mami." Mami ta kama hannunta suka fita zuwa falo har sannan yana tsaye daidai kusa da shi. Mami ta tsayar da Hidaya sannan ta juya ta koma ciki ta kulle kofarta. Hidaya ta gano tana laluba wajen inda ta ji inda yake. Hannunsa ta taba ba bata lokaci kamar jira yake buge mata hannu. Ya ce, "Ba ki da hankali ne?" Ta janye hannunta da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni me na maka?" Ya kalli dama da hagu ya fusgo hannunta ya fara tafiya. Bin sa take hawaye ciki a idanta. "Ni ka sake ni bana so, ba zan yi karatun ba kuma ba zan yi ba." Ko sauraron ta bai yi ba har ya isa area cikin falon wanda ya kasance study area ɗin Abba ne. Sannan ya sake ta yana mata wani kallo ya ce, "Kika ce ba za ki yi karatun ba?" Cikin kuka ta ce, "Eh, ni ba zan yi ba." "Ka kai ni wajen mami." Ya sha kujera ya zauna ya ce, "Sai ki kai kanki ai." Durkushewa ta yi a ƙasa ta fashe da kuka sosai ta ce, Ni sai na gaya a wallahi." Buɗe kofa aka yi Shirin ya juya da sauri bai jira ya ga wanda ya buɗe ba, ya zamo ƙasa kusa da ita. Ya dake cike da ƙarfin hali ya ce, "Oki, sorry me karatun yanzu." Ta make kafada ta ce, "Bana so." Sata kallon cikin falon yayi duk da dai bai ga wanda ya fito ba har sannan ya yi wani haɗe ya ce, "Na ce ki yi haƙuri." Kamar jira take ta ce, "Bana so na ce." Sai kuma ta fashe da wani sabon kuka. Kamshin turaren Abbas da ya ji ya sa ya san Abba ne a falon. Ya dawo kusa da ita ya kamo hannunta hankali ya ce, "Amma na ce ki hakuri, I'm sorry." Ta turo baki ta ce, "To me yasa zaka buge min hannu? Sabida bana ganin ka, kuma shine kake jana da ƙarfi don faɗi in ji ciwo." Ya ƙara satar kallon falon cikin dakiya ya ce, "Turama." Ta kai hannu ta laluba kafarsa sannan ta marka mashi duka anan. Kallanta kawai yake da mamaki, zuciyarsa na ta farfasa, still kawai controlling ɗin kansa yake. Ya ce shikenan, ta gada masa kai a hankali tana goge idonta. Ya kuma saman kujera ya ce, "To fara karatun." Ta yi ƙasa da murya ta fara karatun a hankali. Har Hidaya ta tsira aya ta 15 inda za a yi mata ba inda ya mata gyara, kuma karatun sosai take yin shi a wannan 'yan shekarun nata. Sai dai wayarsa kawai yake dannawa. Ya saci kallonta ganin ta yi shiru sai dai bai ce komai ba, still ya ci gaba da danna wayar shi. Ta turo baki ta ce, "Ai nan mu'allima ta tsaya min." Ya ce, "To sai ki tsaya a nan din." Yana faɗin haka ya miƙe ya tafi kicin. Sabuwar mai aikin da Moni ta ɗauka ne a kicin ɗinta tana gyare-gyare da goge-goge. Ya ce, "Wacce yarinyar za ki ɗauka ki kai ta wancan fat ɗin?" Gaishe shi ta yi da ladabi ta ce, "Wacce yarinyar labai?" Fita ya kicin ɗin ya ce, "Ki tawo ki ganta." Sai da ya tabbatar ta gaida ya sannan ya yi wucewarsa sama har fat ɗin mami mai aiki ta kai ta. Duk da sai faɗuwa gabanta yake don ba ƙaramin wani Moni ta mata ba akan cewa ko ɓangaren mami kar ta kuskura ta bi balle ta shiga. Mami ta buɗe kofa ta amsa gaisuwar mai aikin sannan kana ta kama hannun Hidaya suka koma ciki ta kulle kofar. Mami na kallon Hidaya ta ce, "Ina ya koya miki karatun?"
Hidaya ta ce, Mami bai koya min komai ba. Mami ta ce, me yasa? Hidaya ta bata fuska ta ce, Mami mugu ne, ni ba na son ya ci gaba da koya min. Mami dai bata ce komai ba, ta wuce can bedroom ɗinta. Hidaya ta ce, Mami mugu ne, ni na fi son wannan ɗin nan ya koya min. Mami ta cewa, shiru Hidaya ta yi, sai kuma ta ce, ya ce min sunansa Fatima shi ma, kila baya son gaya min sunan shi. Mami na kallon ta ce, a ina yake? Hidaya ta ce, wanda ya zo jiya ya tafi da ni. Mami ta ce, sunansa Junaid, amma ki dinga kiransa yaya. Ta ce, to na fi son yaya ya dinga koya min. Mami bata kuma cewa komai ba, ta zauna da ita saman gado ta ce, kwanta ki barcinki, zan je in haɗa miki breakfast. Da haka ta fita a ɗakin. Hidaya kuma ta kwanta. Mami na tsaye a kicin, su Rabi'a ne suka shigo ajiye plate da cup da suka yi breakfast da suka fice. Babu wanda ya ce mata komai. Ta gama dafa indomi da kwai da shayi da take yi ma Hidaya ta fito kicin din. A falo ta tattaba alamar zai fita, kuma ita yake jira ta fito kicin. Yana kallon ta yace, ina Hidaya? Bata gaishe shi ba, bata gaishe ni ba yau. Mami ta ce, bar na kata, bara ka tauce bangaren ta. Duk wannan abun Momi na ta kai komo a falon, kai ka ce wani abu take yi. Abba dai bai ce mata komai ba, dan har ranar bata gaishe shi ba, bata masa magana a gidan. Yana tsaya falon shirin mai fito shi ma zai fita. Abba ya ce, yaushe rabanka da kaje kai da kaka Aliyu? Ya dan ya shiru kafin ya ce, Abba bana dawowa da wuri ne yanzu. Abba ya ce, oke, yau ka je ko da kuwa tsakar dare ka dawo, sannan kuma ka tabbata ka tafi da Hidaya ita ma ta gaishe ta, tana min complain ba a kai ta ba jiya da naji. Shirin ya kalli Abba amma bai ce komai ba. Abba ya ce, su Khadija ma na ce idan sun dawo Islamiyya su ce can, so idan ka je sai ku dawo tare gaba ɗaya. Mami ce ta ƙaraso rike da Hidaya. Abba na kallon ta ya dafa kanta ya ce, ya kike diya? Ta ce, good morning Abba. Ya ce, morning daughter. Kun yi karatun yau ko? Aiko bai rufe baki ba, Shirin ya nufi kofa. Hidaya ta ce, a bai mun ba. Abba ya kalli Shirin, dariya isa kofa cikin tsawa ya ce, Aliyu. Momi ta karaso cikin falon da sauri ta ce, ban gane Aliyu ba. Shi Aliyu malami ne ko kuma makafi na haifowa shi, ya zo ya dinga yi mata karatu. Kaga a gaskiya barista ku tsaya iya layin ku. Kai da sabuwar matarka da makauniyarka a gidan nan, ku fita harkata da ta ‘ya'yana. Yaushe aka sa Shirin ya dinga koya mata karatu, bani da labari. Ƙannansa da suka fito ciki ɗaya ma an ga yana koya musu karatu, balle makauniya. To wallahi ni a kiyaye ni a gidan nan, ku bar ni kawai yanda kuka gani, a yi ta tafiya a haka, kar ku kai ni bango. Abu yana kallon Shirin da kyau ya ce, me na ce maka jiya da asuba? Ya ƙasa da kai bai ce komai ba. Abu ya ce, ya yi kyau, idan kana son ganin ɗaya ɓangare na ka tsallake magana ta a gidan nan, wallahi sai dai ka tafi wani gidan uban, amma ba wannan gidan ba. Yanda uwarka ta isa ta faɗa maka ka ji, haka ni ma idan kuwa ka watsar da magana ta, za ka dinga jin maganar wata banza, to ka dinga bin son zuciya irin na uwarka, to sai dai ka canja wani mahaifi ko kuma ka canja wani gida. Kuma ni na baka umarni ka dinga koya mai Hidaya karatun Alkur'ani, in har ka isa ka tsallake umarnin da na baka. A mugun fusace Momi ta ce, to sai me dan ka ce ya canja uba ya bar gidan nan, kansa farar barista? Ai ba abin mamaki bane dan ka faɗa ka, tunda an gama da kai an shanye ka, nan gaba mu ma duk koran mu za ka yi. Ka cika gidan nan da agololi da 'yan tsintuwa, kuma in har ni na haife shi ba zai koya wata makauniya karatu ba, tunda ban ce ya je zai gani ba. Dariya Mami ta kama ni Hidaya ta koma bangaren ta tana girgiza kai. Shirin da bai ce komai ba, ya juya ya nufi kofa ya fice daga falon. Banda kallon Momi babu abin da yake yi, gaba ɗaya yana tunanin ta yadda zai ladabtar da ita. Cike da neman fitina ta ce, ka kalle ni da kyau, cewa na yi in dai ni Maryam ina gidan nan, wallahi Shirin ba zai koya ma wata shegiyar makauniya karatu ba. Uwar me ya haɗa da ita da zai koya mata karatu? A hankali Abu ya ce, Maryam ki tafi gidanku sai na neme ki, ba na son da tarar da ke a cikin gidan nan, don wallahi har na da na same ki a cikin gidana, to na sake ki. Yana faɗin haka ya nufi kofa yana tafiya kamar barista ɗin shi. Momi ta buɗe baki ta bi shi da kallo, a sanyaye ta kasa cewa komai.
Kuka babu irin wanda momi bata yi ba a ɗakinta, ta kira duk ƙawayenta ta sanar musu abin da ake ciki. Hajiya Sadiya ce ta samu ƙarshe a waya. Hajiya Sadiya ta dinga salati tana cewa ki tafi gida kuma hanya kan barista ɗaya kuwa yaushe kika dawo daga gidan zai ce ki koma. Lallai babu lafiya. Ba dai kin tsaya a fili wai ke ba za ki je nema miki taimako ba, ke kika fi kowa imani ko? To wallahi taki ta same ki. Shegiya nake idan haka yar bokon nan ta shigo miki gida. Wallahi da shirin ta shigo. Lafiyayyen shiri kuwa. Mance komai zaki Maryamu ki tafi. Musanyi nayi kafin lokaci ya ƙure miki. Ba fa ƙaramin kes bane wannan wallahi. Tunda kike da barista, ya taba cewa ki tafi gidanku ne? Ki zauna ya ki yi ta nazari, to wallahi ana dab da kwace miki gida da mijinki. Wannan makauniyar ɗaya ta jaza miki abubuwa iri-iri a rayuwa, duk ita ce silar faruwar komai. Kuka kawai mami take kamar ranta zai fita tana cewa, wallahi Sadiya na canza zuciyata, zan iya kashe yarinyar nan idan hakan kaɗai ne mafita gare ni. Ta tarwatsa min farin ciki, ta tarwatsa min gida. Akan ta barista yake min duk abubuwan nan. Ga kishiya ta sa an ranka min. Sadiya ta ce babu wani lokacin kuka da kumfar baki, ki dau duk abubuwan da ke bukata ki baro gidan nan kafin ya dawo ya saki ya tabbata a kanki. Ki taho nan gidana mu san abin yi cikin gaggawa, maza ki fita daga gidan. Kuma a gaban yar bokon ya ce ki tafi gida. Mami ta gane rushewa da kuka ta cewa ya sani ma ko tana laɓe tana ji, ni dai gani nan zuwa yanzu. Daga haka ta katsewar ta shiga haɗa 'yan kayanta da sauri kar barista ya dawo. Cikin mintuna da basu wuce 10 ba ta bar gidan zuwa gidan Sadiya. Mami na zaune a falonta misalin karfe 5 na yamma da ƙawayenta guda 3 suka dawo suka kawo mata ziyara. Ko marmarin zaman men falo ɗin gidan bata taɓa yi ba tun zuwanta, hatta bakinta ba ta bari su zauna a min falo nata, falon take kawo su. Bata ma san momi ba ta gidan ba tun safe. Aka kwankwasa kofar falonta. Mikewa ta isa bakin kofar ta buɗe. Shirin ne a tsaye sanya da ƙananan kaya. Ya kasa da kai ya ce na yi tamkar ana tilasta shi. Ya gaishe ta can ciki ta ce aka yi. Babu walwala ya ce abu ya ce za mu je gidan kaka da ita. Mami ta ce ita wa? Ya ce yarinyar. Mami ta ce yarinyar ba ta da suna? Shiru ya mata can ya ce wannan makauniyar yarinyar. Mami ta ce to ka kira shi ka tambaye shi sunanta, kada ka sake zuwa mun bakin kofa kana neman wata makauniya, ba ni da ita. Tana faɗin haka ta rufe kofar ta kusan akan fuskar shi. Da ba dan ya san abin shi yana fushi da shi ba kuma kar ya sake wani laifin da wucewarsa kawai zai ba tare da hidaya ba, gaba ɗaya rasa yadda zai yi. Bayan kusan minti 5 ya sake kwankwasa kofar, ba mami bace ta bude kofar wannan karan. Barista zuwa ya ce ta bude ya ce ina yini, ta ce lafiya lau. Kana kama kuwa da mahaifinka sosai. Ba haka barista Ahmad yake ba gaskiya, shi na mutane ne, don haka barin da koma yarinyar ka canja halinka. Daga haka ta juya ta koma ciki ya bi ta da wani irin kallo sai ga ta dawo da hidaya da mami ta sa mai jabiyar kasa duk da kananan kaya ne sosai a jikinta tunda gidan kaka za a je. Barista Zuwaira ta mika masa hannun hidaya da ta bata fuska, ya kama hannun nata ta rike shi gam ya juya ya bar wajen. Binsa kawai hidaya take yi kamar za ta yi kuka har suka fito balkoni. A daidai nan ne ya kwace hannunsa daga nata ya sauka balkoni din, fuskarsa daura a hankali take tawa bayan ya sake ta. Shi kuwa har ya fara tafiya ya tuna tsora 'yan tako kaɗan daga wajen ya juya da sauri. Bai yarda ta kai ƙasa ba ya ɗauke ta irin riƙon sababbin yara. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba da jin ta tafi za ta faɗi sai kuma ta ja an ɗauke ta. Ba ta faɗi ba, ta taɓa ƙirjin shi kamar za ta yi kuka ta ce ni dai ba zan je ba kuma. Shirin bai saurare ta bari sa motarsa ya buɗe backseat ya jefa ta ciki ya kulle, sannan ya zaga ya buɗe mazaunin direba ya shiga. Tuni mai gadi ya buɗe masa gate ya fita a gidan. A gaisa kofar gidan babba bai kalli hidaya ba da ke bayan mota. Ta runguma hannu kamar za ta yi kuka a kamfan ɗin gidan ya fakin. Sai sannan ne ya kalle ta ta madubi ya wani haɗe rai kamar tana ganin shi. Ɗan tsaki ya ja ya buɗe motar ya sauka sannan ya buɗe mata side ɗinta ya ce fito min mota. Ta make ka faɗa a hankali, ni kamar da ni wajen mami
ba zan fito ba. Ya ce ke an taba zane ki? Bai jira cewar ta bai jawo ta ya fiddo da ita daga cikin motar ya ajiye ta kasa ya rufe motar sai ya ce idan ina magana kina yi sai na fasa miki baki. Ta fashe da kuka sosai ta ce to me baki na ya maka ni ba na son ka kai mugu ne. Sudais ya hango ya fito daga cikin gidan hakan ya sa ya kai fuskarsa daidai nata ya ce za ki san ni mugu ne nan ba ta dadewa ba. Daga haka ya wucewarsa ya bar ta nan a tsaye. Yana kaiwa inda Sudais yake Sudais ya ce me yasa ka bar ta ita kadai? Me kake tunanin zai faru idan ta taho da ita kadai? Shirem ya ce to ni dan jagoranta ne aka ce maka. Bai jira cewar Sudais ba ya wucewarsa ciki. Sudais ya karasa inda take da sauri ya kama hannunta ya duka yana kallon manyan idanuwanta da ya cika da hawaye ya ce me ya faru ne kyakkyawa? Cike rawar murya ta ce na tsane shi. Sudais ya rungume ta yana goge mata wayan idanta ya ce no ki daina kuka mu tafi ciki ki kai da kaka. Kamar ko jira take ta fashe da kuka sosai rikicewa Sudais ya shiga lallashinta har sai da ya ga ta yi shiru kana ya sauke ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya jiransa ya ɓaci ya miƙe ya kama hannunta suka wuce ciki. Falon kaka ya tadda shirin kaka sai harkar gabanta take yi tana yan waƙe-waƙenta na tsofaffi ko kallonsa ba ta yi ba kamar yadda shi ma bai kalli inda take ba yana danna wayarsa. Sudais na kallon shi fuska ɗaure ya ce Shirem, me yasa ka bar ta ita kaɗai? Shirem ya ce, please Sudais, ka daina yi min irin wannan tambayar, ba ni da shirin amsa maka. Kaka ta ajiye tsammaninta ta ce me ya faru? Sudais, a fusace Sudais ya ce, kawai barin yarinyar ya yi ita kaɗai a tsakar gida, ya san ba gani take ba. Wani irin shirme ne wannan? Kaka ta nemi waje ta zauna ta yi takumi a hankali ta ce oh na ga abin da ya ishe ni fatu kai amma dai Amadu ne ganta lalle wallahi me yasa zai haɗa baiwar Allah da bata san komai ba da wannan katon mutumi wato Ahmad ya raina mugun halin ɗan nan nasa ko bai san abin ya wuce misali ba ya wuce hankali ya ɗauka ba ko wallahi shirye yake kowa ba shi da zuciya mai kyau ina faɗa kuna ganin kamar wasa nake. Baka ga ko gaishe ne bai yi ba da ya shigo yana jiran ni in gaishe shi dan banza ni dai ba ruwana dan na haifi ubanka baya nufin ina da wani alaka da dangantaka da kai ta kanka ni ta kaina makauniya kuma sai Allah ya saka mata tunda bata cuce ka ba su dai sai a rarar shirin yake yi kamar bai san suna yi ba a falon wayarsa kawai yake dannawa haka ta kama hannun Hidaya ta zauna da ita saman kujera ta ce sanar da zuwa Hidaya ai da kyau tunda ba a titi ya gantalar da ke bai wucewarsa ya ja ma ɗana fitina hakanan muke fama da shi da mugun halansa mu ma ba kyale miyai ba bai san ba son sa Allah ya fi ba ya bar shi da idanuwansa ke kuma ya bar ki ba idanuwa shi fa Allah ba ruwansa gobe shiri sai ya tashi ya ganshi a duniyar makafi to sai yayi yaya kenan. Tsaki su dai ya ja ya fice daga falon shirin ya bi shi da wani kallo ta gefen ido kaka ta bude fridge ta fiddo da malt ta bude mata ta ce wannan yaron kirkin Junaidu ya zo jiya ya kawo min su da yawa to bai fiye min wasu ba Allah na tuba babu abin da na hada da shi fa kawai dai babarsa na auren ɗana ne amma ko shekaran jiya sai da ya zo nan ya gaishe ni muka ta yi rakwanin ban sha'awa to wasu ma idan suka zo sai dai su dinga tunanin yadda za su cuce ka kafin su wuce to ni dai babu ruwana. A hannun Hidaya kaka ta saka malt ɗin. Hidaya ta fara sha a hankali ta lanumshe ido. Kaka ta zauna ta ce to madalla yau dai na gama aikin da wuri na gode ma Allah. Shirem ya kashe wayarsa a hankali ce na yi ni kaka. Ta ce lafiya lau wallahi ai tun safe sai yanzu na gama kimtsa. Ko ina baka da lafiya ne na ranka duk kayi wani iri yau ya ce lafiya ta lau. Ta ce ato na ga ranka ɓace ne ai ko kai ma in ka maka maltinan ne ya girgiza kai ta ce to zuba maka abinci shinkafa ce dai da miya nan ma ya girgiza mata kai ta ce to banda abinka me na ɓaci rai kuma mai gida da shi Ahmadin ya ce ka kawo ta nan sai ka ce masa gaskiya kai kana da wajen zuwa ai ba ajiye kai ba banda neman magana irin tasa kai zai sa ka yi wa 'yar makauniya direba shi da ya jajibo ta ai sai ya kata da kanshi ni ba ruwana ba na son rashin gaskiya
abu dai ba a yi tsakani da Allah, ai ba za ka rasa uzurin gaban ka ba kai ma. Mikewa shirin ya ɗau batulota ɗaya a firij ya ce zan shiga gaida su umma. Umma kaka ta ce to sai ka dawo, sai dai yau ko 'yar kazan nan ba a kamun ba mai gidan, ko da yake in za ka kawo min kaza an haɗa ka da yarinya ba dangin iya balle na baba. Shi dai fita a kalan kakata a fara. Kaka ta taba baki ta miƙe ta ɗau tsumma ta ci gaba da goge-gogen da ta ce ta gama. Hidaya na gama shan maltina ta jefar da gwangwanin a falo. Kaka ta leko daga ɗan kicin ɗinta tana kallanta ta ce lallai to sauka ki ɗauke ki fita da shi bola, ani ba baiwar Ahmadu bace balle ki. Hidaya ta sauka da sauri ta durkusa tana lalaba inda za ta ji gwangwanin. Kaka ta ce ɗaliba gefen ki maza ki ɗauke ki fitar min da shi, ni ba yar bola bace, ka ji min yarinya, mata inuwa ta yi rana, duk gidan nan babu wanda na baiwa mantinan nan sai ke, shine zaki wulakanta min falo. Hidaya ta samu ta dauke gwangwanin ta mike da tsorace a hankali ta ce to bana gani. Kaka ta ce hagunki zaki bi, ni zaki yi makarya ki ce ba kya gani. Daidai nan su da ya shigo falon. Kaka ta ce kaji wai za ta je ta yarda gwangwani, ta ja min salalan tsiya wajen Ahmadu Sudes. Tsayawa Hidaya ta yi tana kalle-kallen kamar mara gaskiya. Sudes ya kama hannunta suka fice daga falon. Kaka ta ce a'a yau ga ikon Allah, ya zan ce a kamun yarinya ta kanas ta Kano kuma ka ɗauke ta Sudes. Tuni Sudes ya kulle mata kofar ta ya wuce zuwa ɗakin sa yana riƙe da hannun Hidaya. Hidaya ta taba hannunsa ta ce waye kai, ya kai bakinsa kunnenta ya ce Hidaya ne ni. Tana jin muryarsa ta washe hakura ta ce baka bani sauran cakulet ɗina ba. Ya ce shi zan je baki yanzu. Ta kankame hannunsa ta ce mu tafi gida wajen mami da kai mu bar wannan mugun a nan please. Dariya yayi yawaro ido ya ce da gaske. Ta yada mishi kai ta ce ni ba na son shi mugu ne. Bude kofar bedroom ɗinsa su da ya ce to gaya min me da me miki. Shirin da ke kwance saman gadonsa ya juya yana kallon su. Ta ce komai ma yana min. Face ya fara buge min hannu dan ya gaba na gani, kuma abba ya ce ya min karatu ya ƙi min. Ta girgiza kai ta ce no, ni ba na son shi, ni ba na son shi har abada. Dariya Sudes yana kallon Shirin da ya miƙe zaune fuskar sa daure yana kallon ta. Sudes ya daga ta ya zauna da ita gefen gado ya ce to kin gaya ma babin da yake miki. Ta ce yau duk zan gaya mishi ai, har da duka na da yayi. Ta wara ido ta ce ai kai ma ka iya suratul jinni ko. Yake da kai ya ce sosai ma. Ta ce to mu tafi gida kai sai mu tafi gida mu bar shi a wajen matan nan me yi wa mutane faɗa. Sudes ya dariya ya ce sunanta kaka. Ta ce to mu bar shi wajen kakashi, ba na son ya bi mu. Gaba ɗaya Shirin ya kasa cewa komai. Sudes na kallon manyan idanuwanta ya ce to za mu bar shi a nan mu tafi gidan tare, kin ji kyakkyawa. Ta buɗe haƙoranta ta ce to ina cakulet ɗina. Mikewa ya ce bari in ɗauko miki. Sai sannan Shirin ya fusgo ta da ƙarfi ya ce uban waye mugu. Sosai ta tsorata da jin muryarsa ta fasa ihu tana son kwace kanta. Sudes ya dawo da sauri ya ce kar ka sake taɓa ta, na dai gaya ma. Yana faɗin haka ya ɗauke Hidaya da jikinta ke rawa a wajen. Ta kankame shi cikin rawar murya ta ce ka ɗauke ni please. Ficewa Sudes ya daga ɗakin ya kulle ƙofar yana ƙoƙarin ya sa ta dariya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai mu haɗa labari na gaba.